na Sadu Tanko sai babban advisor mai ba gwamna shawara kenan a harkokin yada labarai da sadarwa na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina zo ne domin muku bayani ko karin haske akan dokar wato akan wannan cutar corona wato covid-19 wadda ta addabi duniya ma baki ɗaya ba jihar Kano kadai ba. Na san mutane suna ganin kamar yanzu musamman an kosa da zaman gida an gaji, mutane suna ganin kamar an fita daga cikin kowace yanayi na hadari na wannan cutar, amma kusan a iya cewa gaskiya da sauran rina a kaba. Alhamdulillah bisa kokarin da gwamnatin jiha take yi da kuma su kansu mutanen jihar Kano, al'ummar jihar Kano yadda suka dage suka taimaka wa gwamnati, aka samu aka shawo kan karfin wannan ita cuta ta corona. Amma har yanzu kamar da na faɗa ba a tsallake hadarinta ba, har yanzu mutane na iya kamuwa da wannan cuta kuma suna iya sakawa wasu, musamman wannan lokaci yanzu an kai gabar da mutane aka iya ɗauka a cikin gari, abinda likitoci suke kira community transmission. Aka iya ɗauka daga nan ba sai ka wanda ya tafiya ba ko ya je wani wajen da cutar take nan. Daidai wannan gaba, saboda haka ya kamata mutane su sake kiyayewa, su sake kula, su sake kare kansu, musamman su bi ka'idoji wato protocols na wannan cuta da aka daga masana suka zayyana. Ɗaya daga ciki shine amfani da ita wannan face mask din, wato safa fuska kamar yadda aka saba, a saka ta a rufe hanci da baki domin karka saka wani kuma kai ma ka kare kanka. Sannan magana ta biyu kuma wanke hannu da sabulu, kuma idan an samu ita wannan abin da ake kira sanitizer din, wannan sanadarin wayan shafa a hannu, shi ma a iya amfani da shi. Sannan mutane su sani cewa saboda yanayin cunkoson jama'ar Kano, dole mutane su rage fita idan ba ta zama dole ba, saboda abin da yake faruwa shine zaka iya zuwa ka je ka kamo cutar nan, kai ba ta maka komai ba, amma kuma ka ɗauke ta ka kawo gida ga marasa lafiya ko dattijai wanda suka haura shekara 65, wanda su in suka kama za ta fi musu illa fiye da kai sai kai ka warke baka ma cuta, baka nuna wata cuta ba, amma su kuma sun fi ka shiga hatsari idan suka samu da wannan cuta. Don haka muke kira ga mutane a kiyaye, a tabbatar cewa an ci gaba da bin wannan ka'idoji domin mu ga mun yi abin da za mu yi wajen kora ko yaki da wannan cuta ta coronavirus a jihar Kano da ma Najeriya baki daya.